Buƙatar ƙarin kuɗaɗe a ɓangaren tsaro da matsalarsa ke addabar Najeriya na daga cikin manyan batutuwan da sabon hafsan tsaron ƙasar Laftanar Janar Olufemi Oluyede ya bayyana a gaban Majalisar Dattawa. Oluyede ya yi wannan batu ne daidai lokacin da yake shan alwashin sanya batun inganta walwalar jami'an tsaro da ta iyalansu a gaba, kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Sabbin hafsoshin tsaron da suka bayyana a gaban Majalisar Dattawan Najeriya don tabbatar da su sun lashi takobin cimma nasarar kawo sauyi a tsarin tsaron ƙasar ta hanyar ɗaukar wasu muhimman matakai. Daga cikin abubuwan da manyan jami'an tsaron suka lissafa akwai buƙatar samar da kamfanin ƙera makamai na cikin gida a Najeriya, saboda ƙasar ta daina dogaro da kashe maƙudan kuɗaɗe wajen siyo makamai daga ƙasashen ƙetare. Haka kuma, akwai neman haɗin kai daga ƙasashen ƙetare musamman maƙwabta don tabbatar da wanzuwar zaman lafiya a faɗin Najeriya. Kazalika, akwai shan alwashin bullo da sabbin dabaru na aiki baya ga ƙara yawan jami'an sojin Najeriya don inganta fannin na tsaro da dai sauransu. Domin cika wannan alkawari dai, kamar yadda sabbin hafsoshin tsaron suka ambata, akwai buƙatar samun haɗin kai daga ɓangaren majalisun dokokin Najeriya. DCL Hausa, Salisu Ado Suleiman. DCL Hausa.